Nijar babbar ƙasa da ɗimbin tarihi. Nijar batu ne na zo da shi ne dan sharhi. Nijar farar zuciya halin mu abun koyi. Muna nema dare safiya da rana ba ganda. Matasan kasar mu ba su da lalaci, mata maza 'yan kasa muna neman yanci. Manyan kasar nan akan mu ba su da sassauci, muna ji har gani an kashe mu sabar zalinki. Ka duba tituna yau kasar mu ba su da inganci. Bayani za na fara shi ne cikin shafi fannin ilimi mu duba kasar mu ba wani inganci. Hakan ta sa matasan mu na ta karɓar tozarci. Karatu ya zamo dole sai kana yin cin hanci. Yara na gidan sarauta kuɗin siyasa mai yanci. Su ne ka wadatuwa ɗan talaka ba shi da galihu. Cireren ɗan adam ya zamo kamar kayan shanya. Zubar da jini tilaberi difa ba wani jayayya. Barayi sun shigo har gida sun dau babban jigo. Sun bar mata da yara ƙanana sun koma shago. Silar wannan ya sa shaye-shaye keta da kunnu. Mu koma kan matasa da ke fita Nijar namu, da zummar za su neman abinci 'yan Nijar namu. Akwai yara ƙanana ciki da dattijai namu. Akwai gyara da ni na ji na gani kuma na shaida. Diyan Nijeriya ko an kashe mu ba mai jin ciwo. Da labarai da zan ba ku don hakan na min ciwo. A san na zan ba ku 'yan uwa gaba ku yi